baka da ariyan nan ba babe na wani wai baba ina yace wai na raba ka dula ka cin daki baka ji ba har ta fati zai kama kai ma rashin mutunci amma duk baka ji ba sai ka aruba ko mutiya me kawo ka me kake so da ni dan gidan matsiyata yanzu mun sai wani surutan mallaki sai wai in manta kamar ya in manta wai ya huya ko shine ma nake kike kike sani ko ku gyana ga yaran ka sabbi ko shine ma ku shine ma yaran na ya tsaka lallai na yi inda kayan an tabbatar da an shirya su to akai su babban sto can na bayan gari lallai ba na nan ne kaka wani da mu ba matsala ba wanda yake sauki sama da niyya amma ni da sai na gogurin ki sai ki hankali wala kan ci ne ke faruwa kin fa sani ko wannan dan gidan matsiyatan ne zaki da shi kin fa san waye gudana duk garin nan yau ce ka san wannan yaran kana gari yake soyayya da Amira kana ina abu wannan kamar wannan gidan waye wannan na je gidan ku aka ci ba ka na ji labarin cewa kun buga masoyi na to me haɗin ku da shi eh me haɗin ku da shi to wallahi ko ni nan ku kaza ko ni je ba ku kiyaye ban ka fita hanyar sa to bari ki ji in dai kan wannan yaron ne soyayyar ki yanzu na fara zan iya kashe yaron nan kashe shi Sanadin so nke nake so na fadari jiyar so mu soyayya ga shikin tafi